Saboda shi ya san Allah shi ya gane Allah shi ya fahimci Allah dan haka shi kadai ne zai zancan Allah kuma shi yake san Allah shi kuma yake so ya kai Allah kuma shi yake sanin ya ake san Allah dan haka kubi shi sai muka ci Allah ya ce kul a'udullahi wa rasul ku bi Allah ku bi manzan Allah wa in tubiru ta ta in kuka bi manzan Allah shari'a za ku yi kenan shi kadai Allah ya ba garanti sannan ya wasa sai muka ci yana mai tikkan annabawa tikkan su sai muka ci yana a kiyama fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin tikkan manzan za mu tambaye su tikkan manzan za mu tambaye su yawma yatimu Allahu rusul fa yaqulu ma kutibtu qalu la ilma lana zai tantara manzan bi yace musu da kuka kai sako mai aka ce muku Sai wallahi Allah ba mu sani ba. Haka da suci. Amma su kawai dan manzan Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. Me tantance na Allah. Sai muka ce Allah ne fatawalla anhu fa ma anta bi madu. Annabi ka ga idan ba za su bi ba kyale su. Juya kyale su kar su bin. Juya jinkira. Sai ka ji yana a'a Allah. A kyale su. Har Allah ta kai yana tuntuna wa manzon Allah yana da jarabu rasulun min anfusikum aziz alayhi ma anantum harisun alaykum bil mu'minin Allah yana cewa kai lallai fa kai hakika tabbas manzo ya zo muku wanda duk abin da zai sa ku takura da manzon Allah ya ce jinaman a cikin annabawa da sai gabata yace al'ummatan su idan ka samu najasa ya da yake magance ta suka ce kai ta kankarawa kai ta kankarawa sai tuni ya fito shine amma manzon Allah yace a Allah la tuhammilna ma la taqata lana bi Allah a taimaka kar ka dora wa al'umma ta abin da ba za ta iya ba to annabi ya kake so yace Allah a sassauta yace to su sa ruwa har yau ruwa muke sawa saboda ubangida ya neman mana ya mata yace su kuma da suka gabata ya suke istighfari faqtulu anfusakum zalikum khairun lakum inda ba'ikum wa taba alaykum ittakhadul ajr bautan kunki suke da suke bautan kunki sai Allah yace to ya za ku ku in yafe muku suka ce Allah ba mu fita yace ku kashe rabin ku sai in yafe da aka zo wajen gwani namu ya yace a a ku yi istighfar sai ya yafe ka ci gwani idan na kallo ko kakan nasaru tacce kakan ne mai Allah sai ka ji Allah yana ce mai a a manzon Allah wala sawfa yu'tika rabbuka eh fatarda san tabaka in tabaka in tabaka har sai kai da kanka ka ce Allah hakan ya isa ba sai ka kara ba ba nan ubangiji tsayayye wani ka ban sani ba dogagge na Allah sanar ka dai da rabba da na rabba mai kamata dukkan ta kama shi ban ce na ba sansanin manzanni ba shi mun sai na ba mai dubu ta kwasha ka tura su gaba ka ji mota su turu ga sai su ganka can kai gaba kare ki ta sun sara dan su da kuwa ne gumba zuba suke kuma suke tuba suke sun zuba kira suke tuka kake hawa kake na umma mai can haiba to gaciyar Allah na azabi ka ana su gaba rumfar kudura alƙawi ka ci su babu tabu ba gwanki mai wuyar tara na alƙi
Thank you.